Assalamu alaikum wa rahmatullah guys, barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. So a wannan channel ta Mr. Minister Tech kun san mukan taɓa kiɗa, mukan taɓa karatu, so mukan taɓo abubuwa da dama. So in dai kana tare da channel ɗin Mr. Minister Tech insha Allah, so ba iya abin da ya shafi crypto ba, abubuwa dai na technology da abubuwan da za ku ƙara da ilimi sosai, so hada bankuna da sauran abubuwa. Insha Allah muna ƙara faɗaɗa ayyukanmu game da bankuna da wayar da kan mutane game da bankuna. So nakan samu tambayoyi game da cewa ya ake cin bashin Opay ko kuma ya ake biya. So baya ga wannan na taɓa yin bidiyo akan yadda mutum zai ci bashi a wajen Opay da yanda zai biya. So kun san suna saka kuɗin ruwa, akwai buƙatar mutum ya kiyaye cin bashi ma. So irin wannan. So akwai hanyar da za ka iya making money akan Opay kuma ka tara kuɗinka ya zama kamar wani saving ne so kake yi. Don haka na ga dacewar a wannan bidiyon so mu kawo yanda mutane za su iya saving money so on Opay. So saboda akwai hanyoyin da za ka dinga saving duk wani transaction da kai, so a dinga aje maka wani income, so wanda za ka iya targeting ɗin wanya, so irin lokacin nan ko kai targeting ɗin 200,000 ko 500,000. So in dai ka san kana yawan aiki da Opay, so bai kamata ka bar wannan damar ta wuce ka ba. So dukan masu amfani da money point ma sun san yadda ake saving, haka masu POS suna yi. So a duk wani transaction da aka yi, mai POS yakan saita cewa so a cire mai naira 50 a duk wani kati da ya saka ko kuma wani transaction da ya yi. Kun ga kenan at least a rana in ya saka kati 20, so za a ajiye mashi naira 4,000 kenan idan ya sa naira 100. So at least kullum naira 4,000 ko 2,000, 10,000 ya danganta da yawan transaction ɗin da ake yi. So duk sanda aka saka kati za a cire masa 50 naira. Insha Allah zan nuna muku wannan program ɗin, so yanda masu POS ke yi kuma suke samun kuɗaɗe so sosai da sosai. Don haka ba iya charges da ake ne ake samu ba. So domin charges bai wuce naira 50, 100 ba da shauransu. So amma wannan saving ɗin shine masu POS ke amfana da shi. So don haka a cikin Opay ma kai da baka POS kana iya tsara ma kanka wannan wato saving ɗin. So da farko abin da za ku yi a nan gurin kuka shigo cikin Opay ɗinku ga wani wuri nan mo ku danna shi, ko kuma hanya ta biyu ku danna wajen finance na ƙasan nan. So duka za ka iya zaɓa hanyoyin guda biyu, wacce ka ga tafi ma za ka iya dannawa. So da farko bari mu danna cikin mo ɗin sai mu ga tsarin, so ya tsarin abin yake. So idan muka shigo cikin mo za mu zo mu nemi abin da ake ce ma wato saving ɗin. So za mu zo mu nemi saving, sai mu zo mu danna kan shi. So bari mu baya mu zaɓi wannan saving. So kamar yadda kuke gani wannan shine saving ɗin, za ku kalli cewa akwai 10%, akwai 20%, akwai 50%, akwai 70% to 100%. So daga nan kai ne za ka iya zaɓan ma kanka wani irin saving kake son ka yi. So wannan plus ɗin yana ƙarawa zuwa 50%, wannan yana rage, wannan yana dawowa har 5%. So kai daga kanka za ka iya barin shi 10% ne kake buƙata ka tsira a wannan wato saving ɗin. So shikenan idan ka tsara cewa kana son za ka fara daga wannan 10% ɗin, so shikenan kawai sai ka zo nan gurin inda aka rubuta active, sai ka taɓa active a nan gurin. So idan ka taɓa active a nan gurin za ka ji sun ce congratulation. So za ka zo suka ce idan kana son kai starting, kun ga a nan suka ce mana congratulation, you are spend and saving now active, we will save you 10% of your amount spent after every transaction or payment you make. Welcome to Opay saving. So idan kana so a nan gurin kai ne za ka zo ka danna nan. So sai ka zo ka danna saving kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka taɓa wannan start ɗin. So a nan gurin mu ɗan taɓa gefensa mu gani. So kun ga a nan gurin mun zo mun kunna wannan saving ɗin, kun gani gashi ya ce saving ya kunnu a nan. So duk idan aka yi transaction, so za a zo a aje muku 10% na wannan transaction ɗin, kun gane. In kuka ga dama kuma za ku iya dawo da shi 5%. So in kuka ga dama za ku dawo da shi 5% na transaction ɗin da aka yi kuke son a yi muku saving, sai ku zo ku ce save. Kun gani? So a nan gurin gashi mun riga mun danna, so za mu zo mu yi biyu. So muka zo muka yi biyu za mu kalli cewa a nan gurin gashi mun ce 5% ko 10%. Kun ga mu ne muka saita cewa abin da muke so a dinga mana save. So idan wannan tsarin ya yi, sannan kuma akwai Opay wato balance and wato wealth. So za ku iya zuwa shi ma ku saita shi kamar yadda kuke gani a nan.
kun fahimta. So wannan hanyoyi kenan. Sannan kuma shi wannan saving ɗin da muka kunna so muna iya kuma withdraw ɗin shi at any time da muke so. So duk abin da muka samu muna iya zuwa mu wato muna iya zuwa mu withdrawal ɗin shi. So kun ga wannan yana da sauƙi kuma saving ne mai kyau wanda za a dinga tara maka wato wani 5%, 5% haka dai. So za a dinga ajiye maka na wannan 5% ɗin. So wannan 5% ɗin da za a ke ajiye maka alhalin kai baka damu da wannan 5% ɗin ba. So za a wayi gari wata rana da in ka zo ka duba za ka ga kuɗi ne ya taru da yawa. So wannan kenan akan wannan wato abin da ya shafi shi wannan saving ɗin. Sannan kuma abu na biyu, so saving ɗin kamar yadda na faɗa muku kala kala ne a cikin shi Opay ɗin. So kun ga akwai wannan target. Shi wannan target ɗin da kuke gani na saving. So a nan kai ne za ka zo ka ƙirƙiri target. So ko ka zo ka ce kana son gashi dai sun rubuta Christmas menene. So mu a nan muka zo za mu zo mu zaɓi abin da mu muke so mu rubuta. Amma shi wannan saving ɗin yawanci suka ce 300,000 below 15% over suka ce first 350%. So a nan gurin shi wannan ana iya zuwa ne mutum ya seta. So ya ga yaya yake son ya saita target ɗin shi. Yana son wannan saving ɗin ya kai tsawon shekara ɗaya yana yi ne ko kuma yana son wannan target ɗin wato nasa wato ma'ana yana neman kamar 300,000, 500,000. So ya danganta. So wasu suna yin targeting ɗin 500,000 wasu suna target amma shi wannan kamar wani adashi ne. So idan ka shiga kai ne za ka dinga zuwa kana sakawa. So ko kuma kullum za ka tsara cewa za ka ajiye 500 a Opay. Ka gane ko so za ka lissafa kwana 365 so na shekara. So in kuka tsara wannan kwanakan so sai ka zo a wannan shekarar kana da wani target gida kake so ka siya me kake so ka yi so za ka zo ka yi calculating. So alal misali bari mu saka mutum zai saka naira 500 wato 500 so times 365. So kun ga za ka tara naira 180,000 so da wani abu. So kun gane times 2. So idan kana sa naira 1,000 za ka tara naira 300,000 da wani abu. So mutane da dama da wannan hanyoyin suna tara wato kuɗaɗe sosai a wannan target ɗin so da ake shiga. So idan ka yi join ɗin wannan target ɗin akwai wanda kullum so wato idan ka riga ka yi join ɗin shi so za ka dinga saka za a dinga cirar wannan kuɗaɗen. Za ma a yi maka lissafin so adadin abin da za a dinga cira a kullum. So wannan target kenan. Shi kuma wancan wanda muka kunna a yanzu haka shi kuma shi ake ce ma saving. Kun gane akwai saving akwai target. Shi wannan saving automatically idan ka yi transaction so kamar yadda muka zo muka kunna shi za a ɗauki 5% na transaction ɗin da muka yi after payment. Say 5% after each payment. So kowane payment transaction or receiving so za a cire mana wannan 5% ɗin. So insha Allah next video kuma za mu kawo wani yadda ake wancan shi kuma target ɗin na shekara da sauran wasu abubuwa dai da za a dinga wayar da kan mutane game da abin da ya shafi Opay wallet, Money Point da sauran manyan bankuna ma so irin Tier 1 bank. So insha Allah so a wannan dai nan muka zo ƙarshe sai mu haɗu da ku a next video. Masu tambaya neman ƙarin bayani a ajiye a comment section. Na gode.